'yan uwa, ina fatan kuna lafiya. Wannan baiwa Allah da kuke gani sunanta Ɗayyaba. Mijinta da kishiyarta sun mutu, sun ba mata 'ya'ya 4. Ita ma da kanta tana da 'ya'ya 3. Yanzu ita take kula da 'ya'ya 4 nan da nata na kanta 'ya'ya 3, take ba su ci, take ba su sha. Amma ba ta da halin da za ta sa yaran nan a makaranta, amma ta sa su a Islamiyya. Dan Allah da Annabi ina roƙon alfarma wa al'umma. Nothing is too small. Duk abin da kuke da shi mu tattara mu hada, mu samu mu taimaka wa baiwa Allah nan da yaran nan da suke a ƙarƙashin ta su samu su dinga zuwa makaranta. 'Ya'ya 7 kenan duka su ba sa zuwa makaranta. Mu taimaka mu haɗa abin da ya sauwaka. Yanzu dai mun dan bata mana jarin da muka bata, ba mu san da ita a cikin mutanen da aka lissafa mana mu ba su jari ba. Kawai dai kayan da ya rage da canjin da ya rage ne, ɗaya daga cikin dan kungiyar mu yace ai akwai wata mata wallahi da aka bashi labarin ta sai da shi ya mata kwalla. Dan Allah inda hali musamman ta a cikin kayan musamman ka ce to bari mu gama aikin mutanen da aka samu, in ya rage in Allah ya da za mu kawo mata. Cikin ikon Allah kuwa dan abubuwan da sun dan rage, kuma mun kawo mata da dan canjin da za ta samu ta sake juyawa. Dan Allah mu taimaka rayuwa ƴaƴan da su samu su yi karatu, su samu ilimin sosai da na boko da na arabiya. Ita ma da kanta a kafata yanda za ta iya samu ta ci gaba da kula da marayun da suke a hannunta. Ko me zaki iya cewa al'umma? Ni ce na gode, Allah saka muku da alheri, Allah kuma ya kara muku himma. Allah saka da alheri, Allah ya kara muku kokari. Na gode, Allah saka da alheri. Insha Allah duk abin da muka samu muka tattara, in Allah da zamu sake dawowa mu kawo miki. Domin ku samu ku ci gaba da jin daɗin rayuwa, kuma ku samu abinci. Wannan kuɗin da muka baki yau da ba mu san da wannan abun ba, ki samu ki sai abincin lafiyayye yau. Da ke da marayunki ku samu ku ci abinci mai daɗi. Insha Allah za mu sake dawowa in Allah ya yarda. Allah ya ƙara muku.